mai dodori doniya sakon Adamu Zango tatina 13 ban ce su ne a daidai ba kuma ban firta sun fi kowa ba sai da kyautatar zato tatin ta zo da yara ba mu ce mu ne a daidai ba kuma ba mu furta min kowa ba sai da kyautatar zato tatin ta zo da yara ban ce su ne a daidai ba ban furta sun fi kowa ba sai da kyautatar zato 13 ta zo da yara ba mu ce mu ne a daidai ba kuma ba mu furta min kowa ba sai da kyautatar zato tatin ta zo da yara da fara Allah mamallaki na sarkin da ya yi duniya da do salati gurin saman zuwa hasken mu da duniya roƙonmu Allah ka ba su dama suna da kyawun niyya wannan mu 13 taron cikin 3 kare su duk bai daya tatin 13 Allah tare zukatansu bai daya ba ce mu ne a daidai ba kuma ba mu furta min kowa ba sai da kyautatar zato tatin ta zo da gyara manufar su na zo na bayyana al'umma na kasa gaba daya 13 da take cikin daya manufar 13 gaba daya taimako na marayun duniya taimako na marasa lafiya masu rauni da ke cikin ta duniya tallafawa samari bai daya gida na bursun su je su bincika su da mai juriya wa'anda laifinsu bai zamo babba ba don gyaran niyya su ba su jari da duk nasihun gujewa aikin jiya tatin cikin kasar mu kamar su ni ban gani ba ba mu ce mu ne a daidai ba kuma ba mu furta min kowa ba sai da kyautatar zato tatin ta zo da yara 13 ta zo da yara 13 ta zo da yara tatin a cikin ƙasa 13 ta zo da yara mu zagaya ƙasa bai daya 13 ta zo da yara jihohi na cikin ƙasa 13 ta zo da yara masu rauni suna cikin ƙasa 13 ta zo da yara marayu na nan a cikin ƙasa 13 ta zo da yara marasa lafiya cikin ƙasa 13 ta zo da yara tatin ta zo da gyara sakon Adamu Zango mai dodori dan mashiniya tatin mai dodori na gode rarara ala Adamu Zango elmu'az alijita gadi hikima lura inuwa mari sharif baba na cime duba shirin mai shadda Aisha Humaira Yakubu Muhammad da Kamil Koko tatin 13 13 a cikin ƙasa